dai a haka na yi. Na ce na yi. Ko mutum ya ki Allah na yi. Hello? Hello? Waye? Lawrence ne. Au, ba ma ki ajiye number ta ba kenan a cikin wayar taki. Gidan Allah kai haƙuri wallahi na manta ban yi saving din number bane. A Allah sarki. To ya gajiya kana ina yanzu? Gani na zo kofar gida. To shikenan bara zan sa a shigo da kai. Yanzu dan sa ne gadi zai shigo da kai. Ina bakin gate. To shikenan. Bismillah wani zauna. Mai kyau. Mai kyau. Ina fatan dai. Kana fatan dai me? Gidan baya gari. Au, wai mai gida na? Yana gari. A'a, me na likita kuma? Sai dai ba irin wannan lokaci yake dawa gida ba. Yawa. Oh, aikin san dole a razana. Mai kyau. Ai barka ji, tun ran da na gankan nan na san cewa tabbas akwai magana a bakinka. Sosai a cikin zuciyata ma akwai ta. Lalle kuwa. Ya za a yi? Ai sai yanda kake so a yi, haka za a yi. Ai, wai mu dan shiga daga bidirum zai dan ko? Hawa daga ciki da wuri haka? To ai babu lokaci. Mai kyau. To shikenan. Ya da katsani babban mai kuɗi ne. Ba ɗan kaɗan ba, ina da kuɗi sosai. Ka ga makwanci. Amma dai ka ta fara ɗan kasuwa ne ko? A'a, mijina ba ɗan kasuwa ba ne. Bai siyarwa. Bai siye bai siyarwa. Kai, to ina ji dai babban ma'aikacin ɗan gwamnati ne. A'a, shi ai bai ma yi karatu ba. Bilatara ma zai je aikin gwamnati. Ko dai babban ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa ne. Ko ɗaya ba. Ba abin da ya gama shi da siyasa. To, amma na ninke. Ai ba sai ka ninke ba. Ɗakin ka ne inda kake so haka za ka yi. To ba. Wallahi Allah. Shi wannan miji naki dan yi min can. To, amma shi mijin nan naki an yi can kula da yawa. Daɗi in aka kwanta din nan ana hira maganan ta dan fi shiga cikin zuciya. To shi wannan mijin naki sana'ar me yake? Har yanzu ka dage sai ka ji sana'ar shi. To, in sani. Sana'a ce kidnapping ne? Kidnapping! Amma ina da wauta. Mutanen da suke bin mutum suke kama shi, amma ni na kawo kaina har gida. Kaga yanzu ma fa ba tsira ne ba.